Sarauniya TV, tashar al'umma. Abuwa za ki min gare ni ki tausaya, babu canza arafiya ki yi min tallafiya, kuskure ne da iya ko bugu na ki akan kina sha wuya har ana min tsiya, ni kwanai tirjiya ban canza naura ayya, san ki ya mamaye har zuciya kewaye, ba na yin waiwayan watanki ba da izinin ki ba. Da farkin so ne yanzu kin kiniya, babu tambayi bai minni daɗi ba, babu jan koya akan kina shirya, sana sa gwiwoyi na kasa ne mutu ba, kaunar kina saba cikin ta na riba, ba abu kankan ba ga san ki ya dan ba, shi fa soyayya da ya bi kan hanya baya jan kunya bai kyala kowa ba, ko gida na fada ni masoyanki ne, ko ina za na je ne sai da hotonki ne, ba ni yanke alaƙar mu sai da yardar ki ne, ke nake so a zuciyata babu tamkar ki ne. Na ji daɗin soyayya ke kika saba mini, duk kalaman da nake yi yau ke kika koya mini, ban ga murta dalilin ki ba a gashi kin sauya mini, kin yi nisa gare ni da san ki da kin kamar ni, na ji cewa gare ni kaunar ki ta addabe ni, ba ki ma so ki gani kin yi fushi kin tsane ni, da ki fartan dalili kafin ki kauce gare ni, ko kimin dan misalin da zai fahimtar gare ni, ki bar ni nan ne kadai kin ce da ni babu hanya, da ki dawo gare ni dan Allah in ji daɗi na sauya, ni ki dawo gare ni daure ki dawo gare ni, ba fa laifi na bane rayuwar zaki duba. Sarauniya TV, tashar al'umma.